wannan ya tsanan na zo baka. To ba ni mana. Shikenan. Kai, tsaya, ba nan. Wato baka fahimci me yasa na zo nan ba, ko kuma da gangan kake haka? Na zo, kuma na yi kuka, na mare ta, na ba faɗa haka kawai, yanzu kuma ina ta zance na shirme, ta wace hanya kuma zan gaya ma. Da zuwanki na fahimci komai, amma yau da safe kin cutar da jiki mata, saboda haka wasa nake miki. Gaya maka ba cewa zan sumbace ka ba a lokacin da na ra'ayi? Mun da zagayowar lokaci. Mun da zagayowar lokaci. Wannan ce sumbata ta farko. Amma ni kuma? In ka kira wani adadi sai na sheke ka. Ina son ki niki. Ina son ka fiye da haka. Za ka bani kulawa ba? Kuma za ka daina ƙarya ba? Kuma za ka daina maɗewa 'yan mata ko? Ka gaya min. Ka yi alƙawari? Na alƙawari. Dakta na zuwa. Yau a gaya min kana ina ne? Di yadda aka yi wata babbar ƙarya ya suburbuɗa. Kai haƙuri yallaɓai, na zo cikin hanzari ne ban ma lura da yadda na ajiye ta ba. Ki haƙuri madam, dole sai dai ki magana da ta gaba da ni. Ko za ka je kai mata magana? Ni din? Kin tabbata? To shikenan, ki zauna a mota zan je na mata magana. To shikenan. Miss na ce ba? Turanci na da ban dariya. Wacce bai kamata mai miss ɗinta ba sai a dinga kiranta da miss.